Subhanallah, ana wata ga wata, bayan wacce matsala kuma sai wani hargitsin ya afku, ga dai yacce lamarin ya wakana. Labarai da ɗumuɗuminsu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na duniyar labarai, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tashar tamu mai albarka, wacce kuke samun sahihan labarai na ban dariya da na ban nishaɗi, na ban tausayi har ma da na jimami, inda muke fara karanto takardattun labaran, kana daga bisani mu zayyano muku cikakkunsu. Na farko dai, idan kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa, sannan kuma ka dangwala mana like a wannan bidiyo domin samun ingantattu kuma sahihan labaranmu da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga ci gaban shirin. Barkanmu da warhaka. A ci gaba da zayyano muku yadda muƙabala ta kasance tsakanin manyan malamanmu da kuma Sheikh Abdul Jabbar, inda a yanzu za mu zayyano muku yadda ci gaban muƙabalar ta kasance. Kai da ka dangwala mana subscribe domin kasancewa da ingantattun shirye-shiryenmu na koyaushe. Ga nan hotunan malaman da suka gabatar da wannan muƙabala. Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya fuskanci malamai huɗu ne yayin muƙabalar, domin kare kansa daga zargin da ake masa na kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Mas'ud Hotoro daga ɓangaren ɗariƙar Qadiriyya kuma tsohon ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar ne, sai Malam Abubakar Mimlatai daga ɓangaren Tijjaniyya, sai kuma Malam Kabir Bashir Ƙofar Wambai da kuma Dr. Muhammad Rabi'u Umar Rijiyar Lemo daga ɓangaren Salafiyya. Sheikh Malami Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda shine mai kare kansa daga malamai hudu da ke zarginsa da yin kalaman ɓatanci daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zai tuba ba a wurin wannan muƙabala saboda rashin ƙwararan hujjoji. Ya faɗi hakan ne a daidai lokacin da Malam Abubakar Mimlatai ya ce duk wanda ya ci mutuncin Annabi hukuncinsa kisa ne, sannan ya nemi Abdul Jabbar da ya fito da ya tuba, amma kuma ya ce shi ba zai tuba ba. Mai sauraro, ka biyo mu domin jin ci gaban wannan muƙabala. Kar dai ka manta da subscribe and like domin samun mu akwai da yaushe da zarar mun ɗaura ingantattun shirye-shiryenmu.